ɗazu mun yi magana da walida ta kira ni ta ce mun ta gama karatunta tana so ta dawo ƙasar nan Najeriya. To, kuma ni ma sha'afa ne na sani saboda mun yi waya da ita wurin. Kuma ba ka gaya ba. So, ta mace ma da mata abincin gargajiya saboda ta yi misin ɗinsa sosai in mata su da yawa kala-kala na ce mata to ba matsala. To, idan na lura dai kin ga su da ke tawalan min da kike na ja'ira. Hawa, yayan walida idan ban yi wa walida ba wa zai mata. Kaka manta fa, yan iyayen su rasu. Amana suka bar mana ita. To ai kaga kuwa dole a yi mata abin da take so. Haka ne magana ke, amma kin san me ma nake gani? Ya kamata a ce idan ita kanta ta dawo din a yi wa yaron can magana shi ma a dawo da shi gida. Saboda ba na so ya zama na ba kowa a gidan na fice. Mun suka dawo za ki rika dan sa su aiki sai ya zama na dubbe. Gaskiya ni ma dai na ji daɗi saboda wallahi wannan zaman kaɗaicin gaskiya ya ishe ni. Idan ka tafi aiki ni kaɗai cikin gida kamar mai yafa. Haka ne. To, kin san wani abu? A'a, sai ka faɗa. Wannan shine dalilin da yasa ko da yaushe nake ƙara sani. To bismillah yanzu dai ka saboda ko da yaushe kina ƙoƙarin wurin nuna ƙauna da so ga jinina. To, na gode sweetheart. To idan ban so jinin ka ba, kowa zan so baby na. Haka ne. Yanzu dai ka ci abinci. Alright, samun salad din. Okay, sorry. Yeah. Saboda ba na son ci abinci ba gani. Gaskiya. Yawwa, baby. Thank you. You're welcome. Yeah. It's okay? Gaskiya ba